Lokacin da mama ta tashi da daddare don ta duba 'ya'yanta, ta buɗe ɗakin Samir, sai ta ga bayanan. Ta matsa ɗakin Karima, tana jin saukar numfashinsu a kan gado ɗaya, jikinsu a manne da juna. Lamarin da ya sa hankalinta ya tashi. Assalamu alaikum, idan wannan shine zuwanka na farko ka danna subscribe. Mun gode. Samir da Karima 'yan uwan juna ne. Sun taso a gida mai kyau. Iyayensu suna son su, amma kullum suna da aiki. Sun fi ciyar da lokacinsu tare da juna. Samir yana da shekara 10, Harima tana da 8. A kullum, sukan kalli iyayensu suna rungume juna, suna dariya, suna sumbatar junansu. Ba sa fahimtar abin sosai, amma sun ga hakan na nuni da soyayya. Kuma suna son juna sosai. Da farko, wasa ne kawai. Karima ta tambayi Samir, za mu yi kamar yadda baba da mama suke yi ko? Samir ya ce, sai suka zauna kusa, suna yin murmushi kamar yadda iyayensu suke yi. Sai suka rungume juna, kamar baba da mama. Sai suka fara kwanciya a kan gado tare. A farko, ba su fahimta me suke yi ba, amma lokaci yana tafiya. Suka fara jin cewa bai kamata ba, amma sun riga sun saba. Kada mu gaya wa kowa, Samir ya fadawa Karima. Harima ta amsa. Haka rayuwa ta ci gaba, sai dai, dare ɗaya, mama ta farka, ta ji basu cikin ɗakunansu. Tana shigowa ɗakin Karima, sai ta hango su, jikinsu manne, hannunta ya saki fitilar wayarta. Wayar mama ta fadi kasa da ƙarfi, amma Samir da Karima sun yi nisa a bacci, ba su ji ba. Hannayenta suka fara karkarwa, zuciyarta tana bugawa da sauri. Ta yi ajiyar zuciya, ta matsa kusa da su a hankali, tana kallon su, zuciyarta cike da tsoro da rashin fahimta. Ta rasa me zai fito daga bakinta. A hankali ta taba kafadar Samir. Samir, ta kira sunansa cikin murya maras ƙarfi. Samir ya buɗe idanuwansa, yana murza su da yatsu. Bai gama farkawa ba. Tashi, ta ce masa, muryarta na rawa. Karima ma ta motsa, tana ƙoƙarin buɗe idonta. Mama ta numfasa da ƙarfi. Me kuke yi nan? Me yasa ba ku a ɗakunan ku? Samir da Karima sun yi shiru. Karima ta juya idanunta daga gefen daki. Tana jin wani abu a kirjinta, abinda bai taba faruwa da ita ba. Tsoro ne. Mama ta kalli fuskokinsu, tana jiran amsa, amma babu wanda ya yi magana. Ta yi shiru na wasu sakanni, sannan ta ce, ku tashi ku koma ɗakunanku. Sun miƙe a hankali, babu wanda ya kalli idon ɗaya, kamar yadda mama ta umarce su. Kowannensu ya koma ɗakinsa. Mama ta tsaya a tsaye na ɗan lokaci, zuciyarta na tafasa da tambayoyi da tsoro. Ya aka yi haka ya fara? Me yasa ba su da tsoron yin haka? Me na kasayi da matsayina na uwa? Ta sunkuyar da kanta, ta dafe goshinta. Baba yana kwanci a daki, yana bacci, bai san me ke faruwa ba. Mama ta ji cewa dole ne ta yi magana da shi, amma ya za ta fada masa? Ta fita daga ɗakin, zuciyarta cike da damuwa, amma wani abu ya shiga zuciyarta. Idan har sun fara haka tun yanzu, me zai faru idan sun girma? Mama ta koma da kinta a hankali, zuciyarta cike da nauyi. Ta dube baba, yana barci ba tare da sanin me ke faruwa ba. Ta kwanta kusa da shi amma ba za ta iya rufe ido ba. Zuciyarta na cike da tsoro. Me yasa yaran nan suka fara haka? Su kansu sun san ba daidai ba ne. Amma me yasa suka ci gaba? Bayan wani lokaci, ta kasa jurewa. Ta girgiza babansu a hankali. Baban Samir, ta kira shi da muryar da bata da ƙarfi. Sai ya motsa, yana murza idonsa. Lafiya, me ya faru? Mama ta yi shiru na ɗan lokaci. Tana ƙoƙarin gano yadda za ta fada masa ba tare da tsoro ko fushi sun hana shi fahimta ba. Samir da Karima, ta fara magana. Tana jin numfashinta yana yin nauyi. Na same su suna kwance tare da dare, kamar ma'aurata. Baba ya tsayar da numfashinsa, ya zauna da sauri.
Me kike nufi? Ya tambaya. Yana jin gabansa yana faduwa. Sun saba yin irin abubuwan da muke yi, kamar runguma, kwanciya tare, sumbata, ba wai sun san me suke yi ba, amma suna kwaikwayon mu. Baba ya saki wani numfashi mai nauyi, ya dafe kansa da hannuwansa biyu. Yanzu fa, ya tambaya, idansa ya cika da damuwa. Mama ta girgiza kai, na ce su koma ɗakunansu. Amma baban Samir, me yasa haka ya faru? Baba ya yi shiru na wasu mintuna, daga bisani ya miƙe tsaye. Dole ne mu yi abu akan haka. Mama ta daga kai, tana jiran jin me zai ce. Amma dole mu fara gano yadda suka fara tunanin haka. Mama ta numfasa, sun ganni da kai. Kullum muna runguma, muna sumbata, muna bacci tare. Su kan kallin mu, su gani. Kuma sai su yi tunanin haka ne yadda ake nuna soyayya. Baban ya zura mata ido. To kenan, mun koya musu hakan ba tare da mun sani ba. Mama ta rufe fuskarta da hannunta. Bana so su ji laifi. Baban Samir, ba laifinsu ba ne. Baba ya gyaɗa kai a hankali. Ba laifinsu ba ne, amma dole ne mu gyara. Sai kawai suka yi shiru. Kowannensu yana ƙoƙarin fahimtar mataki na gaba. Amma a can ɗakin su Samir da Harima, yaran biyu suna kwance, amma ba su iya barci. Sun san cewa an gano su, sun san cewa rayuwarsu ba za ta kara kasancewa kamar da ba. Washe gari da safe, babu wanda yayi magana da wuri. Karima da Samir sun tashi da nauyin zuciya cikin tsoro da fargaba. Mama da baba kuwa, kowannensu yana nazarin yanda za a yi magana da su. Bayan karin kumallo, baba ya kira su zuwa falo. Sun zauna a kan kujera, ba tare da sun kalli idon iyayensu ba. Mama ta numfasa, sannan ta ce da muryar tausayi, Samir, Harima, kuna fahimtar abin da kuka yi? Samir ya ɗan hadiya yawu. Mun san bai kamata ba, ya ce a hankali. Baba ya kalli su duka. Kuna tunanin me yasa bai kamata ba? Karima ta ɗan yamutsa fuska, kamar za ta yi kuka. Mun yi ne saboda mun gan ku kuna yin haka. Mun ɗauka kamar yadda kuke nuna soyayya ne. Mama da baba suka kalli juna, hankalinsu a tashe kuma cikin damuwa. Tabbas, yaran sun yi hakan ne domin su ma su nuna soyayya irin ta iyayensu, ba tare da fahimtar cewa akwai bambanci ba. Baba ya gyara zamansa, ku saurara sosai, soyayya tana da matakai daban-daban. Abin da muke yi tsakaninmu, tsakanin miji da mata ne kawai. Amma ku ‘yan uwa ne, ba za ku iya yin irin wannan ba. Mama ta kara da cewa, ba wai muna cewa ku daina son juna ba. Amma son ‘yan uwa yana da iyaka, ku zauna tare, ku taimaki juna, amma ba za ku kwanta tare ko ku sumbaci juna irin na ma'aurata ba. Samir da Karima suka gyaɗa kai a hankali, sun fara fahimtar hakan sosai. Baba ya ce, idan kuna da wani abu da ba ku fahimta ba, kada ku ɓoye mana. Ku tambaye mu, iyaye su ne za su koya muku abin da ya dace. Mama ta kamo hannayensu, ba za mu yi fushi da ku ba, muna son ku, kuma muna so ku girma cikin ilimi da gaskiya. Dukansu biyu sun saki wani numfashi mai nauyi. Karima ta jingina da mama, Samir kuma ya kalli baba yana jin kunya, amma da yar natsuwa a tare da shi. Daga wannan rana, iyayensu suka fara kula da dukkan motsinsu a gaban yara. Suna sa ido tare da fahimtar duk abin da suka yi. Yaran sukan kalle su ɗauka a matsayin sun gane gaskiya. Darasin labarin ɗaya, iyaye su kula da mu'amalar da suke yi a gaban 'ya'yansu. Yara suna kallo kuma suna kwaikwayo, ko da ba su fahimci ma'anar abin da suke gani ba. Biyu, a koya wa yara bambancin soyayya iri-iri. Su fahimci cewa soyayyar iyaye wato mata da miji daban take da soyayyar 'yan uwa. Uku, a buɗe ƙofa don tattaunawa da yara. Idan sun yi abu da ba daidai ba, kada a tsorata su kai tsaye, a nuna musu hanya da fahimta. Huɗu, kulawa da tarbiyyar 'ya'ya ya fi gyara laifi bayan ya riga ya faru. Kafin yara su ɗauki wani hali,
ya fi sauƙi a koya musu abin da yake daidai tun a farko. Iyayen Samir da Karima sun koyi darasi mai girma. Yanzu sun san cewa ba wai kawai a haifi yaro ba ne. Dole ne a kula da yadda ake rayuwa a gabansu domin yaran suna kallo. Kuma suna kwaikwayo. Mun gode da kuka kalli bidiyon mu. Don Allah ku danna mana subscribe domin samun karin wasu muhimman bidiyoyi masu nishadantarwa da faɗakarwa da dai sauransu.